Yauwa, na san yau ka fara ziyartar wannan tasha tamu ta Lesu TV. Don Allah ina roƙon alfarman ka mana subscribing kuma ka yi liking, ka yi share. Na gode. Lesu TV Gombe. What? Yawwa. Kaga yanzu? Ma fa ba zai yiwu na tafi a haka ba. Dole zan sa manya-manyan kaya. Sa gari zan fito a cikin wani datti. In cari wani mai mota kawai. Kai ne a bati. To, babbar riga. Yawwa. Kaga? To, ai abun yayi. Kaga wannan kamata na sa dan ne a matsayin bil adama. Ha, hey, hula. Yawwa, kaga muguwa ta zo. Yawwa. Kaga haka za su gani a matsayin dattijo, tsoho wanda suke girmamawa. Ai bil adama suna girmama tsoho. Yawwa, shikenan. Kaga motar nan ita kawai zan hau. Yawwa, shikenan, alhamdulillah. Yawwa, kaga ai yawwa ya tsaya. Yawwa. Saurayi ina zaka je ka ne? Wallahi zan je nan ƙauyen Kaltingi ne baba. Saurayi din zai yiwu. A rage min hanya ni din ma can zan je ni. Bismillah mana shigo. Yawwa. Shigo baba, shigo ba komai. To nagode. Baba kai, nagode saurayi. Ba komai baba. What? Kai baba. Saurayi ya dai? Lafiya ko saurayi? Wallahi baba motar ne sai mun dan duba. Matsala. Shikenan saurayi. Wannan mutumin da na dauko ashe ba mutum ba. Allah da ransa yadda zan yi da shi mutumin nan ba mutum bane mutumin nan ashe aljani. Subhanallahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam saurayi. Baba? Na? Motar nan fa dan kai matsala fa sai ka dan fita ka tura ni. Haka ne? Bari na fita in tura ka ko? Bari na fita in turo. To. Go, mu je saurayi. Alhamdulillah, Allah ka tsare mu da sharrin kowace irin halitta ya Allah. Kai. Alhamdulillah.
Allah na gode ma, ashe wannan tsohon ba mutum bane aljani ne? Kai Allah na gode ma, alhamdulillah. Saurayi, Baba, har yanzu motar naka bata tashi ba ne? wallahi bata tashi ba. danna subscribing a tashar Lesu TV. Lesu TV Gombe.